man sagir yadda abun yake wannan kaida ce ta rayuwa ko da aya ko ba aya ko a garin mahaukata ne duniya ta yadda duk inda ka samu mutane akwai shugabanni akwai wanda ake jagoranta wannan haka yake a tsarin duniya saboda ka arama inda ko suna da shugabannin su makanikai suna da shugabannin su kuma shugaban zai yi umurni na kasa kuma dasu bi in kollo suna da shugabannin su mahauta suna da shugabannin su haka ne ko ba haka ba idan ka je makaranta da ka samu akwai headboard to a sunnar rayuwa kuma ba zai yiwu da wanda yake shugaba da wanda ake shugabanta a ba su power daya ba ko a garin mahaukata ba a haka da wanda yake shugaba da wanda ake shugabanta a ce power su daya ƙarya ne ba a taba yi ba kuma ko a cikin dabbobi akwai shugaba akwai wadanda ake shugabanta idan ka shiga aji zaka samu akwai monitor wannan monitor in kai surutu zai rubuta sunan kai bayar kai haka kawai kana student a cikin aji ka isa ka rubuta sunan wani ka bayar ashe kaga an bashi wata dama wanda kai ba a baka ba daman da aka ba ma head boy a makaranta ba shi aka ba sauran student ba tare da cewa dukkan su dalibai ne duka biyan kudin makaranta suke yi wata kil wancan din ma yafi head boy din ja amma dai tunda an bashi wani matsayi to sai aka bashi wani power wanda zai jagoranci mutane headmaster zai iya zuwa makaranta kai latti yace malam me yasa kake latti kai kai sai headmaster zo ka ce headmaster me yasa kake latti ba zai yiwu ba saboda an bashi wani matsayi jama'a mun fahimta wannan duniya kowa ya yarda da wannan ko ka yarda ko kar ka yarda yanzu muna tashi a karatu dan sanda zai iya tarike ce malam daga ina ka fito kai kai sai dan sanda ka shimshi daga ina ka fito haka ne ko ba haka ba gwamnoninmu da shugabanninmu me yasa su aka ba su dama su sa jiniya su yi yawo a gari kai ba a baka ba saboda shugaba ne ashe ƙarya ne a ce akwai waɗansu mutane malam ko fa a kurkuku ko a kurkuku asal akwai shugaba sannan shugaban a kurkuku ne zai iya ladabtar da prusunan da shi ba mai mulki bane wannan ba dama kai ja in zaka ce ba haka bane saboda ka ta yarda a office akwai boss ta yarda a kamfanin da take aiki akwai boss in a shagon wani take aiki ta yarda akwai oga a gidan aure ne babu boss zai yi ƙarya ne ƙarya ne ƙarya ne yanzu ku likitoci ai kuna da kungiyar ku kuna da shugabanni idan shugabannin nan suka kira ku zama ko wani abu ai da ku zo kai saka ce umurnin da shugaban zai bayar kai ma zaka bayar to a cikin gidan aure ne babu shugaba shine za a yi 50-50 a wace ma'aikata ce da shugaban ma'aikatan da sauran ma'aikata ake yin 50-50 ita kuma ma'aikata shi shugaban ma'aikata tsanani ya shugabanci ma'aikatan shekara 30 ko 36 in gwamna ne yayin shekara 8 in shugaban kasa ne shi kuma na cikin gidan aure mutu karaba amma wancan ya samu fawa nan ne za a yi 50-50 ban da rashin hankali to addini ake so a yaka amma ko mahaukaci ya san ko mahaukaci ya san akwai babba akwai karami haka ne ko baka ba saboda ka tunda ana zaune a cikin gida doctor zaman aure ake yi dukan ku a wajen mu'amala na zamantakewa Allah ya ce wala gunna mislul ladhi alayhinna bil ma'ruf sai ya ce walil rijali alayhinna daraja to yanzu tunda gidan yana bukatan umurni da hani waye oga Allah ya ce shine gida shine oga to yanzu suna ta farfaganda a'a an tsare su a gida a'a ba a bata yanci ba a'a ita mai fadan wannan a office kuma akwai wani katon banzan da duk zuwa office ɗinsa sai ta ce mishi good morning sir haka ne ko ba haka ba haka ne haka ne saboda ka waɗannan abubuwa da sisa ne musulunci ake so a yaka wannan dan auren da kuke yin wannan dan auren da kuke zama din shi ake so a fidda ku waje jama'a mun fahimta saboda haka musulunci ne yazo da tsari tsari nagartacce abinda kullum nake ce ma yan uwa shine mu yi kokari mu yi zaman aure da iyalan mu irin zaman auren musulunci jama'a mun fahimta zaka ji dadin zaman za ta ji dadin zaman musulunci yayi tsari irin ba wani tsari da yazo da irin wannan tsarin
amma dai cewa a gidan aure ai 50-50 ba inda ake 50-50